tsakani da Allah jama'a, yanzu fa na daga cikin maganganun da nake faɗi a jiya, na fara da'awa jama'a, gemu bai fito mini ba, fuskan nan tawa karkab take, ina ɗan ƙarami da ni, don baiwa ce ta Allah, amma taimako na samu da ikon Allah, Allah ya bani nagartacciyar uwa. Tun ina ɗan ƙarami take ce mini malam, ita take dafan tawada da zige ta siyo min rubuta, tun ban san me nake rubuta ba, tana cewa in Allah ya so malami zai zama. Ita ta ɗauke ni take kai ni wurin malamai a cikin birnin Kano, in je in yi karatun fiqhu da hadisi a wurinsu. Amma meye laifin? Albani ya ki shiga ƙungiyar Izala. Malaman Izala za su ce kaza, sai Albani ya ce a'a, kuma sanda zai ce din nan fa shi bai san sun faɗi akasin haka ba, shi ya faɗi nashi ne. Sai a ce to dan me zai faɗi ya saba wa ƙungiya? Ma'ana duk sanda za ka faɗi magana ko kai ɗan ƙungiya ne sai kai consulting ƙungiyar kenan, aikin ja ne kenan. To in kuma kai magana ta dace bata dace da su ba, to shikenan ka saba musu, shikenan kawai galibin ku 'yan shekara 30 25 sai kuka tashi ana cewa ai jahili ne bai yi karatu ba, jahili ne bai yi karatu ba. Tsakaninka da Allah, a Najeriya mutumin da ya karatu daga ƙawa'idi a gaban malami, daga ƙawa'idi har zuwa muktasar a fiƙihu, ya karatun alƙur'ani da warsh tun ana rubutu a allo har ya sauke, ya zauna ya bi ƙur'ani sai da ya haddace shi kakaf, sannan aƙalla ya karanta littafi aƙalla ya kai 100, sannan yana da digiri a cikin shari'ar addinin musulunci da masters a cikin lughal arabiyya. Amma wannan jahili ne dan bai shiga ƙungiyar ka ba, ko kuma dan sanda zai je karatu bai zo ya ce wa ƙungiya to yau fa zai tafi karatu ba. Sanda nake tafiya karatu na duk Zaria in ba uwata ba sai abokina kwaya ɗaya nake zuwa karatu na, har na gama karatu na jami'ar Bayero dai na yi, ba ruwana da kai, ni ba dan siyasa ba ne, ba sai na zo na ce ai mu muna karatun kaza, ai mu muna abin da ne believe da shi shine mai, wanda duk bai karatu ba komai tsiya bai isa yi ba. To sai a ce mutum bai karatu ba, amma fa bai karatu ba zai iya karanta Bukharin nan, ba wasali ba ko walda aka yi wa harufan, walda ita ce dai gwara-gwara jama'a, amma duk da haka bai karatu ba. Tsakani da Allah jama'a, yau shekara ta 28 da samun diploma daga nan bangaren shari'a na Kongo a ABU. Amma me yasa? Shi yana gani na da uniform ina zuwa Barewa College, bai san sirrin wannan zuwa Barewan da nake, bai san yaushe nake lallabawa na towa nan karatu ba, saboda su in za su yi karatu sai sun mai da abin siyasa. Mako biyu yau da ta wuce nake faɗa wa wani a Makka, na ce saboda irin wannan bakar hassadar ta musulmin arewa, yanzu na kai wani matsayi a ilimin bature na zamani da yahudawan da kafiran da arnan ƙasan nan su sun san haka. Na ce amma musulmin arewa suna nan suna hassada. Na ce arna ke cin albarka da moriyar karatun da ni, sai ga arne ya to tun daga wani gari ya zo ne a koya mai wani package saboda an ce kai ka iya, ya zo ya ladabi. A lokacin da kake cewa musulmi ku to ana cewa ƙaryar banza, a yaushe aka yi karatun muna nan din. Wannan wallahi wannan abin asara ce gare mu, asara ce gare mu jama'a, asara ce. Amma in ka tambaya kai menene ya maka, a'a shi da ya taɓa yin fatawa ne da ya saba mana, daga haka ne sai aka ce ai jahili ne, ai ma bai yi karatu ba. Wallahi tallahi bana Asaf mai 70 haditha ya gayyace mu wata lacca da yake kiranta du'atun min al-kharij ko du'atul kharij, masu da'awa daga wajen Saudiya da suka taho aikin hajji. A ware wane zai yi lacca akan kaza, wane zai yi lacca akan kaza, wane zai yi lacca akan kaza. Ba fa da Hausa ba, da Larabci. Yawwa, da Larabci za ka yi. Asaf bejin ko kalma da ta Hausa in haron shi. Sau da haka duk shekara Asaf yana bani dama in yi lecture. Ina zo ba abin da ya shafe ni sai na rubuta. Abin duk da zan faɗi, zan awa ɗaya ina magana zan faɗi abuna da Larabci.
ashe an gayyato wasu 'yan ɗariƙa daga Kano sun zo aikin hajji, kuma malamai ne, sun yi karatu, ɗaya ma PhD yake a nan ABU a lugal arabiya, kuma lecturer ne a wata makaranta ta Kumbotso College of Education ta Sa'adatu Rimi da ke Kano, wanda the same classmate dina lecturer ne a wurin. Shi sun zo nan sun gwamutsu da yan dariƙa, su ma irin da ya fata wacce a ce jahili ne kawai, wani yaro ne bai yi karatu ba kawai, abinda su ba suka gamsu kenan. Ya ce ina wannan lacca sai na surantawa, is it the same Albani da mutanenmu na ɗariƙar Zariya suke cewa bai yi karatu ba kuma yaro ne, ko kuwa wani ne? Da gama lacca ya zo ya same ni, muka yi ta magana muka daɗe muna magana da larabci, sai ya juya da Hausa ya ce wallahi malam mutanenmu, ya ce ni ɗan ɗariƙa ne kuma a Kano nake, ya ce mutanenmu wallahi tallahi na ɗariƙa a Zariya sun cuce mu, kullum za su ba mu labarin kana sukar ɗariƙa kuma kai jahili ne ba kai karatu ba kaza kaza. Ya ce to ni na yi mamaki mutumin da zai tsaya a gaban larabawa yana larabci minti 40 awa ɗaya da rabi, shi ba larabe ba, to ya aka bai yi karatu ba ya iya wannan? A ina aka yi wannan su dabaru? Shine sai na ce mishi kuma ma na zo aikin hajji da babana, zan kai ka gan shi, ba malami bane balle ka ce shi ya shigar da ni daka ko na gada ko na sha a mama.